masu albarka mun ƙara dawowa wani sabon class da za mu yi magana akan how to format your document. Na san da aka ce how to format your document, wani zai fara tunani format kamar irin na waya za a ce wai yanda za a formatting ko a goge wasu. No, a computer ana nufin how to beautify, yanda za ka sa rubutun ka yi kyau, bolding ka sa shi ya ɗanyi bolding, ya ɗanyi luti, italicization ya kwanta, canja appearance of your text, da za ka canja yanayin rubutunka da za ka yi. A ciki muna da abin da za mu yi. Na farko za mu yi how to format a text. Under how to format a text dole ne za mu yi magana font style da font size. In Allah da yanzu da za mu yi practical za ku gani, wannan ko ina dan faɗa ne saboda ya zama matashiya. Za mu yi font style, font size, font color, duka za mu gani. Za mu ga ya za mu yi amfani da wannan font style da font abin nan duka. Sannan kuma za mu yi change case, that's from sentence case, lower case, upper case, double case. Duka wannan cases ɗin da na faɗa da duka duk za mu yi a practical ɗin Allah da yanzu ba da ɓata lokaci ba. Yanzu dai wannan na ɗan kawo mana ne mu ɗan san me za mu yi yanzu, wanda zai zama matashiya kan class ɗin da za mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa mun ƙara dawa wani class na computer da za mu yi magana akan formatting a document. Wani aka ce mai formatting a document zai yi kamar ko share document ko kuma a'a, how to beautify, za ka ƙara mai kyau, ka sa shi ya yi color, ya yi waye, duka shine formatting a document. So first of all, mun riga mun sani kullum muka computer mu right click refresh. Wannan mun refreshin computer mu, sai mu je direct open Microsoft Word, das click on start button. When you click on start button zai fito ma haka, sai ka ce all program. Kana zuwa all program, Microsoft Office, clicking nashi zai bude ma soft da suke kasan shi, sai ka ce Microsoft Office Word 2007. So wannan shine, kar mu manta wancan class mun ce lokacin da ya samu computer ka haka ka bude abu haka Microsoft Word ka gan shi dan karami haka, ina ka da that's very good. Za ka je maximize, sai ka danna shi zai bude ma. So yanzu za mu yi magana ne direct wanda za mu je how to format a document, but bari yi amfani da wani abin nan yadda zai fi mana sauki. Kamar wannan na riga na rubuta shi, za mu yi amfani da shi mu ga how to change font size, how to change font color, how to give it background. Duka kowane das formatting ya shafi wannan. Ya za mu canja girman shi, ya za mu canja mai size, ya za mu canja mai color, ya za mu canja mai style, duka ana kiran shi format a document. Kamar yanzu, amma mu sani cewa duk lokacin da muka zo za mu ma wannan aiki, za mu canja format document. In har za mu canja formatting document, to abin da ya kamata mu yi shi, dole abin da za ka canja sai ka highlighting nashi. Dole ba zai taɓa yiwuwa in dai format za ka yi ba ka ce wai ka yi direct, amma sai ka highlighting document ɗin da kake so ka highlighting. Kamar ya bari mu gani, na nuna mana idan muna so mu highlight all program, duk all document ɗin ya zani. In muna so mu highlighting ɗin shi duka sai ne control A, za ka danna control har ka daga ka danna A. Mun gani ya highlighting duka. Yanzu bari mu fara da font size, shine yadda za mu ƙara mai girma. Za ka ce font size, za a ƙara mai girma ko a rage. Sai mu zo nan wajen, gashi ya nuna mana font size, ko ka ce control shift P, shine zai ƙara ma girma. Okay, mu clicking wannan ɗan small cap ɗin ga 8, mun ga ya ragu 9, 10, haka. Iyakacin da muka sa haka zai dinga buɗuwa. So wannan shine how to upload font size. Font size mu bashi a, let's say mu bashi a 14, no, bari mu bashi a 11. Mu bashi a 11. So wannan sai mu ce to mu ɗauko wannan shi kaɗai, ni highlighting ɗin nan sama, ka sa insertion point ɗinka a nan, sai ka danna shift, sai ka danna right arrow keys naka, ka dinga danna shi a
bari mu duk abin da zamu yi akan shi saboda a daɗin ganewa. Gashi zan canja mai font size na clicking, then na bashi 16 sai caɓa. To kuma duk da haka ina so in sa mai color, sai zan sa mai green color. Sai yanzu nan wajen idan muka zo za mu sa color, wannan gashi letters na mun ga a din nan da nake ɗan abin nan, so ba sai mun je ko ina ba, sai mu je gefenta haka ga ɗan ƙaramin abu sai mu danna. Idan muka danna zai ba mu damar mu sa color. So ga colors nan kala-kala, duk wanda muke so sai mu duba mu ce green, ga green mun gani. To bari danna, so yanzu yana kan green. Sai na ce to me amfanin wa'annan ne BIU, wannan B bold. Idan na danna shi mu kalli rubutun da kyau, zan danna mun ga me yayi. Bari in ka sa shi zaka gan shi ya tsaya wannan color. Idan ka ƙara danna shi zaka cire. Yanzu zan danna ku kalli rubutun ku ga yadda zai rabu mun gani. Bari in ƙara sa das bold, ya boldin nashi dan ƙara miki. So wannan I din fa yana nufin italic, das italicization, zai dan kwantar ma da rubutun ka in slanting form kamar ya mu kalli rubutun. Zan danna mun gani ya dan karkace. Bari da danna shi da daidai, muna kallo ya da daidai. Zan ƙara danna shi ya kwanta. Wannan U din mai amfani ta underline, gashi na danna mun ga underline ya fito. So idan kuma zan cire fa sai in highlighting iya gun da rubutun yake. Na highlighting nashi gashi, na highlighting nashi. Sai yanzu kan U din ƙara danna, na cire underline mun gani. Wannan na cire wannan. So wannan shine inda ake canja bold, italic, da font style kenan ake kiran shi, font style. Ko kuma yanzu in na gama da font style zan zo in na ga dama ta nan zan iya ƙara shi ko wani abu. So amma ba wai ƙara shi nake so ne ba ko in rage. So duk gunda ka je idan kana ta taɓa ma zai dinga nuna ma me za ka yi, me kake so ka yi, duka kana taɓa shi zai dinga nuna ma abin da za ka yi. Za ka ga yanzu idan za mu canjin case, in za a canja case kamar ya change letters, that's from small letter to capital, or from capital to centralized, or to sentence case, ko kuma lower case, upper case, ko kuma toggle case, duka suna nan. Yanzu bari mu gani, mun highlighter rubutu sai mu zo wannan A din mun ganta ga ta nan capital A and small a ɗan gefenta, sai mu taɓa shi nan. Muka taɓa zai buɗe mun gana sentence case, lower case, upper case, capitalize each word, then toggle. Bari mu fara da yana lower case ne yanzu, mu kai shi sentence case. Mun ga sentence case ba zai abin nan ba saboda ba a bashi full stop, comma ko wani abu, shine zai baka sentence case. Da a ce mun sa full stop ko wani abu za ga ya ba, amma an jima za mu nuna. Bari mu daɗa koma mu canja mu ce upper case. Mun gani ya dawo capital letter dukan shi. Ƙara canja mu je capitalize each word. Mun gani amma bari mu yadda shi. Mun gane capitalize each word. I gashi am a student sai na da S din capital, of O din capital, university U din capital. Muka duba duk word din da ya sa a nan farko za mu ga ya ne da shi in capital letter, shine capitalize each word. Then wa alaikum salam. Muna da toggle case ga toggle case. Mun gani duk inda gun da ya kamata a ce capital letter ne, shi kuma zai zama kamar opposite in meaning, zai canja ma shi. Yamma in I din na ya kamata a ce that's the rules of English. Duk lokacin da za ka yi rubutu kana fara farko ka bi shi da capital, in so sauran small, duk wani abu. So idan ka zo a ce each abin nan ɗinka word naka yana da capital letter, to shi kuma wannan wajen zai mayar da shi small letter, sauran small letters ɗin kuma duk sai mayar da su capital. Wannan shine abin da ya shafi change case. Ina fatan Allah da koda mun manta za mu ƙara komawa domin mu tuna mu san yadda za mu yi. So
kadda a manta muna cikin yi, kar ka manta ina kake kana kallo daga menene Alfahari Arewa TV. In Allah dan muna kallo za mu samu ilimi kala-kala ga sunan kala-kala, har za ku iya mun tambayoyi in wani abu ne kulle muku kai through comment, za ku iya mun comment ko wani abu ne kuma Allah yadda zan attending, zan ansa muku duk wata tambaya naku da kuka yi. So wannan shine how to change case, how to change case. So bari highlighting iya wannan din na highlighting nashi na danna shift, zan danna left kuma yanzu ba right, danna off da shi na highlighting. Zan canza case koma let's say lower case, da shi ya koma lower case. To bari mu go now, I am ko sai mu ce koma mu samu waje mu doka full stop a wajen. Muna so mu ga full stop da wancan shi kuma zai mana abin nan na sentence case, mu ga ya sentence case zai mana shi kuma. So mu bar shi ma haka muke, bari ƙara wani ana so kuma to bari mu highlighting na shi sai na using menene sentence case, mu ga to shi kuma sentence case ya yake. Na highlighting, kuma manta da abin da zamu yi dai formatting text ne, dole mu highlighting na shi. Muka highlighting na sai mu zo mu je font size and change case, sorry na shi dan sai ce sentence case. Gani nan ya fita da full stop, ko din nan mun ga da mai tashi da capital, da ya tafi nan duka small, da ya samu full stop nan u din ya tashi da capital. So shi sentence case haka zai dinga ma abin. Sannan wani lokaci zaka kaman ce student, sai yanzu nan student in cire wannan e din ko sai in yi haka abuna. Mun ga ya sa mana abin nan red line. In za mu gyara za mu sai ka zo kan shi ka sa kamar yadda na sa ka yi right click, da sai yana nufin akwai error spelling kenan. Error spelling kai right click zai nuna ma different spelling, na farko ga student ga student. So kuma irin kamar yare ne ko Hausa ko wani abu wanda babu shi a computer, shi kuma sai ka ce ignore. Suna da yawa sai ka highlighting ka ce ignore at all, sai mu ce student clicking. Mun ga ya gyara. To bari mu ga wani abu sai na zo na ce bari in sa Hausa a wajenka. Mun ga Hausa ne wannan, amma idan na biye mishi na ce zan canja, zai canja min wani abu. Bari mu ga me zai sa mana, sai mu right click, mun kawo shi daidai ne sai mu right click. Mun ga tsabu babu sai ce wa ignore, ko ka ce ignore zai bace, sai ka ci gaba da rubutu saboda shi yana amfani da turancin da aka sa mai ne. Kar mu damu, in ya nuna ma red line jan layi yana nufin error spelling, in ya nuna ma green yana nufin grammatical error. So duka yana irin wannan, ko ka samu double spacing, ka samu double space kamar nan wajen mun ga yayi wani zane. To bari mu dan yi baya da shi, mun ga ya cire. To me yasa kuma ya ma i din red? Tunda ya ma i din red sai mu zo kan i din mata right click, mu ga wai yana nufin capital. So wannan shine yanda ake gyara error spelling da wani abubuwa haka. So duka yana under formatting. Sannan ba ku san wannan abu a ce ni control A highlight all. So idan ina so musu abu ko at once sai yanzu nan wajen, kar mu manta yana home ne, ga wani dan abanan mun gan shi shi font ya ce control D. In ka zo wannan dan abin ka danna shi, kana danna shi sai ka jira zai buɗe ma duk wasu command. Mun gani nan ya ce font style, mun sa regular, mun sa bold, italic kawai. Mun ga yanayin rubutun yadda ya canja. To mu ce size